yi bayani a baya dangane da masu cuta na infection da kuma matsala na zuwan al'ada, musamman ga waɗanda suke ganin farin ruwa a tattare da su ko wasu ƙurarraji ko ƙaiƙayi a mara, da kuma waɗanda idan al'ada ya tashi zuwa yakan zo musu da ciwon ciki, murɗa ko ciwon baya su rasa yadda za su yi. To alhamdulillahi, abu na farko cikin sauƙi shine za ku yi amfani da wannan itace kamar yadda kuke kallo, ana kiran shi zi'itir. Zi'itir wannan yana da fa'ida sosai a dukkanin ɓangarori guda biyu. To in kin samu wannan itace na zi'itir ɗin, sannan za ki sake neman wannan itacen shi ma ɗaya na zanjabil kenan, citta, ɗanyen citta, citta mai yatsu. Na uku za ki nemi shi ma wannan kamar yadda kuke kallo, kanamfari. Wannan itatuwa guda uku in kika samu kika haɗa su sai ki tafasa su a ruwa. Za ki tafasa su kamar yadda yake tafasa shayi. Su ukun nan kawai za ki tafasa su. Bayan kin tafasa su, in kin ga dama za ki iya sa siga kaɗan, kin ga dama za ki iya saka zuma kaɗan. Za ki sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Ma'ana idan kika tafasa kamar kofi biyu ko uku, za ki zuba a cikin flask sai ki ajiye. To za ki iya ki amfani da su a lokuta biyu duka. Wannan kenan. To dangane da abin da ya shafi asalin wato ƙurarraji da suke fitowa ko farin ruwa da ke fitowa a mara, za ki iya ki nemi shi kaɗai, shi wannan itacen zi'itir ɗin da muka yi bayani. Idan kin same shi kaɗai, za ki daka shi yayi laushi ki tankaɗe shi. In kin daka shi yayi laushi kin tankaɗe shi, sai ki nemi zuma farar saka, zuma fara. In kin samu zuma fara, sai ki samu zuma kamar cokali 5 haka farar saka, sai ki ɗibi shi wannan garin magani na zi'itir ɗin bayan kin daka kin tankaɗe kamar cokali, ƙaramin cokali. In kin samu ƙaramin cokali ma ya wadatar. In ya ɗan wuce ƙaramin cokali ma ya wadatar. Sai ki zuba ki gauraya, ki gauraya shi. Kin gauraya shi sai ki dinga sawa a gaban ki yayin kwanciya bacci da kuma bayan kin yi wanka da safe. Za ki sa shi a gaba. To wannan abubuwa guda biyu insha Allah za su taimaka wajen zuwan farin ruwa da ke fitowa na infection da kuma ciwon mara da kuma ciwo na baya yayin zuwan al'ada. Insha Allah idan aka yi wannan, in Allah ya subhanahu wa ta'ala ya yarda, za a dace insha Allah. Sai kuma gani na biyu a bidiyon mu na gaba, shi ma za mu kawo muku wani fa'idan daban dangane da wani ciwo insha Allah. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.